masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu mai suna Annabi guda ɗaya ne. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu zo muku da wani sabon bako, Allah cikin hukuncinsa da hikimarsa ya ƙaddara cewa baƙonmu da muka yi a wancan satin shine ya ƙara dawowa domin ya ƙarasa maudu'in da ya ɗauko. Dalili kuwa shine mutane da yawa sun buƙaci cewa a ƙarasa wannan maudu'i saboda fage ne mai muhimmanci kuma mai fa'idar gaske. Muna wa babban baƙonmu marhaban lale da zuwa wannan fili mai albarka, sarkin sha'irai na jama'atu ahbabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jigawa State. Malam Aliyu, muna maka marhaban lale da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Ya zal jalali wal ikram, fa salli wa sallim ala dalilil khairati musahhil hasanati sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahana fa salli wa sallim ala khashifil gummati muzul zulmati sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahana fa salli wa sallim ala sahibul mu'jizati aini rahmatir rabbaniyati wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zal jalali wal ikram, fa salli wa sallim ala shafi'un yawmal qiyamati miftahul jannati huwa sayyidina maulana min qulubina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa tsira da amincin Allah ya tabbata ga dalibin ubangiji. Wanne mai wa Allah makamana ta kunta alam wa kana fadlullahi alayka azima. Wanne mai sanako da kafalatansa. Wanne mai roƙon rabbi zidni ilma. Shine dalibin ubangiji, shine maulana Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka tsaya a satin da ya gabata, za mu yi bayani akan mai sunaye suke nufi kwaya hudu wanda Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin alqur'ani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani a wancan satin, mun ce ba da shi yake ba. To muna so mu yi bayani yanzu da mutane san cewa to wannan suna da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ake nufi da su. Na daya, Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 144. Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat min qablihi rusul. Abinda Allah ke nufi da wannan suna da ya kira, ko ce wannan aya wacce ya kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta na Muhammad, to yana faɗawa mutane ne cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shi a matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi fa akwai wani su manzannin sun zo. Akwai wasu manzannin sun zo kafin shi. Faɗawa al'umma yake tunda sai min qablihi, inda sai da shi yake zace min qablika, to kaga ba da shi yake ba. Yace min qabli shi, to da mu yake min qablihi rusul. Kafin shi akwai wasu manzannin sun zo, to min qablihi kafin shi, kaga ba ce bai ce min qablika ba. Shine magana da Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ba wai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, mu ake faɗawa magana da duk wani mumini wanda ya kasance tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. A cikin suratul ahzab sura ta 33 aya ta 40, Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Abinda Allah ke nufi da wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mahaifin daya daga cikin mazajen ku ba. Kaga shi ma wannan aya in ka duba zaka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana ba, mu ake faɗa ba. Shi ne yake cewa walakin rasulullahi wa khatimun nabiyyin, yace kana lahu bi kulli shay'in alima. Sannan a cikin suratul Muhammad sura ta 47 aya ta 2, Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari ne, wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da aka saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-haqqu min rabbihim, wannan shine gaskiya daga ubangijinsu. Wannan ma magana yake mana akan kanmu a nazara sallallahu alaihi wasallam ne ba. Sannan a cikin suratul fatahi sura ta 48 aya ta 29 aya ta karshe, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari rahama'u bainahum. Idan ka duba aya ta baya yana cewa kafa billahi shahida, ya isarwa Allah ya zama shaida
kamar ta Allah subhanahu wataala waye sai ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai zama shi ne kamar shaida a gurin ubangiji subhanahu wataala. Yace kamar ta shi ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace walladheena ma'ahu ashidda wa al-kuffari, su wannan da suka kasance tare da shi haka bai ce walladheena ma'aka ba, walladheena ma'ahu ashidda wa al-kuffari ruhama'u bainahum. Yana magana ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ne tsabagen girmamawa ce da ubangiji subhanahu wataala yake wa manzo Allah, ya tasa baya kiran sunan shi inda zai magana, sai dai ya faɗa mai wata alkunya wacce take nuna cewa shi din ne, zai sa mai suna wanda yake na alkunya ne, ko kuma kaji yana daukar kaulasa kamar inna adainaka ko inna arsalnaka ko ma arsalnaka ko wala safa yudika ko inna fatahana laka, ga sanan dai in zaka ji ka din wannan to yawancin su Allah subhanahu wataala yana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka gana kiran sunan shi ba. To insha Allah ana muka kawo wannan karshen maudu'i wanda muka dauko, wanda muka fara shi a wancan satin da ya gabata. To Allah da mu zo karshen shi, to waɗannan sunaye suke wanda Allah subhanahu wataala ya kama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurare guda 4 a cikin Alqur'ani. To kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, yadda aka so in yi bayanin yadda waɗannan sunaye me ake nufi da su. To alhamdulillah na karasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri mai suna Annabi guda ɗaya ne, wadda kuka ji ƙarshen wannan maudu'i wadda sarkin sha'irai ya ɗauko Malam Aliyu na Annabi. To kun ji inda muka kawo ƙarshen wannan shiri. To sai kuma satin gaba idan Allah ya kai mu, ya bugi mu dauke da wani bakon insha Allah, wadda zai faɗa mana girma da kadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata Sadi Muhammad Ahmad, wadda yawanci kuka sani da Sadin Annabi Nasiri. Nake yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma satin gaba idan Allah ya sake sada mu da alkhairinsa.